wato tsarin nan da muka fito da shi na ba da filaye ƙasa kyauta ga waɗanda suke so su yi masana'antu. Amma kafin mu ba da irin wannan fili muhimmi sai mun tabbata wanda ya zo yana so ya yi kamfani mun yi bincike, ba wai shi labarin da ya gaya mana ba, sai mun yi bincike mu ga shin mai neman filin nan yana da ƙarfin da zai yi kamfani, yana da zuciyar da zai kamfani, yana kuma da tsarin da zai kamfani. To alhamdulillahi kwalliya ta biya kudin sabulu, domin yau gashi mun zo filin da muka bayar domin a yi ma'aikata saboda matasa mu samu aikin yi, sannan kuma a taimakawa jiha da gwamnatin tarayya. To alhamdulillahi yau mun zo mun gani da idanmu wannan fili da muka bada shi. Abinda aka ce za a yi ma'aikatar sarrafa shinkafa, yadda yake in an noma shinkafa aka kawo ta nan, to za a sarrafa ta fito kamar yadda ake shinkafar da ake kawowa daga kasashen waje. To mun zaga mun ga injinan nan, mun zaga mun ga komai da komai, kuma mun zaga mun ga ofishin shi manajan darakta. Saboda haka mun yarda cewa wannan kamfani nan gaba kaɗan zai zama babban kamfani na sarrafa shinkafa, kuma mun yarda cewa za a ɗau matasa aikin yi, ga kuma ma'aikata hamma daga kasashen waje. To wannan idan aka ɗore a irin wannan, to martabar Kano za ta dawo kamar yadda aka santa a da. Saboda haka ina amfani da wannan dama in kira duk waɗanda muka ga ba filaye domin su yi masana'antu, su yi ma'aikatu, ina kiransu su gaggauta su ma su kammala nasu kamfanonin kamar yadda wannan kamfani ya kammala nasa. Kuma ina kira ga duk wani wanda yake so ya sa kuɗin wato yin masana'anta daga Najeriya ga baki ɗaya, muna kiransa nan jihar Kano ya zo domin mu bashi fili kyauta saboda ya sarrafa kayan da yake so ya sarrafa. Kuma alhamdulillah dama Kano an san ta ita ce cibiyar ciniki ta Najeriya ta arewa da ma wasu ƙasashe na yammacin Afirka. Saboda haka ƙofar mu a buɗe take, muna kira a zo a kafa kamfanoni a jihar Kano. Mun ba da dama yadda duk wanda ya zo ya yi kamfani a jihar Kano ba zai yi da na sani ba. To jama'a assalamu alaikum.